Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallo da saurari barkanmu da sake dawowa mu koma tushe yanzu mun kama hanyar tushen lamu. Malam mun tsaya a inda ka faɗa mana annabi Ibrahim da annabi Ismail sun yi addu'o'i har ka fassara mana addu'o'in kuma daga cikin manifestation ko kuma tabbatuwar wannan addu'ar shine aiko annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya yi wanda har ga mu nan a cikin al'ummar da shi annabi Ibrahim din ya roƙi Allah maɗaukakin sarki da annabi Ismail. Daga nan za mu ɗaura malam. To, Ustaz Zahraddin Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka kawo, Allah ta'ala ya ba mu labarin addu'o'in da suka yi. Na farko dai annabi Ibrahim alaihi salam ya ma garin Makka addu'a. Ya roƙawa Allah tabaraka wa ta'ala ya amintar da garin, ya sa albarka a cikin garin. Ya ba su arziki na abinci domin su kasance masu godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, ya kuma sa mazauna garin su zama akan tafarkin shi da addinin shi. Wannan duk inda zaka je zaka ga addu'o'in da annabi Ibrahim a taƙaice abin da yake roƙon Allah kenan akai. To gashi kuma wannan gari sai Allah ya albarkaci garin da annabi Ismail alaihi salam. Mazauna suka zauna na ƙabilan Jurhum, suka yi hayayyafa, suka samu zuriya, suka samu irin jikoki da tattaɓa kunni. Annabi Ismail shi ma Allah ta'ala ya azurta shi da 'ya'ya daga wannan matan tashi matan kirki. An ce ya haifa yara 12 maza. Allah wannan matan. 'Ya'ya 12 maza. Sunannakinsu na nan a cikin littafan tarihi kamar da aka ambata, amma guda biyu sun fi shahara da Nalit da Qaizar. Waɗannan su ne 'ya'ya daga cikin 'ya'ya 12 na annabi Ismail. Akwai waɗannan guda biyu. Kuma ɗaya daga cikinsu ne a tsatson shi aka samu, cikin tattaɓa kunnen shi da jikokin shi da ihihin shi aka samu Adnan, kaka na 21 ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan an samu zamani mai tsawo kafin a kai ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ne kaɗai ya san tsawon zamanin da aka samu. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin tarihin shi da nasaban shi. In yi lissafo ni ne Muhammad ɗan Abdullah ɗan Abdulmuttalib ɗan Hashim ɗan kaza in ya kai kan kaka na 21 Adnan, sai manzon Allah ya shiru sai ce kazabal nasabu ko al-mu'arikun. Duk wanda ya wuce kan Adnan to yayi ƙarya. Ba a san tsakanin Adnan zuwa annabi Ismail alaihi salam ubanni nawa bane, amma malaman tarihi wasu suna cewa an samu ubanni 41, wasu suna nuna kuma ya fi haka. To haka dai an samu tsawon zamani sosai kafin a kai ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma dai tsabtataccen nasaba har zuwa ga Adnan. kuma tabbas annabi ya tabbatar daga Adnan har zuwa kai shi. sallallahu alaihi wasallam. To tambayan da zaka yi shi, wannan mutanen da suke rayuwa da annabi Ismail alaihi Su mutanen Jurhum kenan. kabilan Jurhum min wannan lokaci, da kuma Larabawan da ke makwabtaka da su a wannan yankin. Tunda a lokacin da abubuwa ya hayayyafa mutane, in gari ya yi faɗi kuma garuruwa sun fara kusanci Makka. To kowane addini suka bi. Dan annabi Ibrahim alaihi salam ya addu'a. Ya ce rabbi ij'al hadha al-balad aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji ka sanya wannan gari ya zama amintaccen gari mai aminci, garin Makka kenan. Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya ce ya Ubangiji ka tseratar da ni, ka kare ni da ni da 'ya'yana daga bautan gumaka. Saboda kaga annabi Ibrahim gwagwarmayar da ya yi tsakanin shi da mutanen da ya baro shi, abin da ya baro shi kenan, ya yi hijira daga asalin garin shi na asali har ya zo wannan yanki. To haka mai kyautu kuma a ce a 'ya'yan shi an samu wanda ya fanɗari ya zo yana bautan gumaka ba. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah, Allah kuma ya amsa wannan addu'a ta annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim ya faɗa illan da ya sa baya son a ce a zuriyan shi ko a 'ya'yan shi ko a dangin shi an samu mai bautan gumaka. Ya ce rabbi innahunna adlalna kaseeran minan nas. Ce ya Ubangiji lallai bautan gumaka da gumakan nan da ake bauta sun batar da yawa mutane.
yawancin mutane sun halaka wajen bautan gumaka. Faman tabi'ani fa innahu minni. Ya Ubangiji, duk wanda ya bi tafarki na, ya bi kan addini na, to yana tare da ni. Yana wani shi. Muna tare da shi duniya da lahira. Allahu akbar. Allah yana mamaki. Allah yana tambaya. Allah yana wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Wane ne zai kyamace tafarki, hanya na ibada, hanyar tauhidi, hanyar kaɗaita Allah na Annabi Ibrahim, ba wanda ya wawantar da kanshi, ya wofantar da kanshi, ya zama sakare da kifi ba. To kaga minal mustahil kai tunanin akasin haka game da Annabi Ismail alaihi salam. Saboda haka Annabi Ismail ya bi addinin mahaifin shi Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya zama musulmi mai tsabtace ibadan shi ga Allah tabaraka wa ta'ala, mai bautawa Allah kaɗai. Allah ya ji daɗin wannan abu da Annabi Ismail ya yi. Allah ya bashi annabta. Allah ya ƙara mai da manzanci. Ya kasance annabi ne manzo. Aka kuma aika shi zuwa ga al'ummar Larabawan nan na ‘ya'yan shi da dangin matan shi da dukkan waɗanda suke rayuwa a wannan yankin Larabawa. Ya zama shi ne annabinsa gabaki ɗaya. Sai ya ɗaura su akan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda musulunci. Addinin musulunci duk gabaki ɗaya akan haka suka rayu. Annabi Ibrahim ya zama shi, Annabi Ismail ya zama shi ne annabin Larabawa. Shi kuma Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗan shi Annabi Ishaq suna wancan yankin, suna fama da wancan yankin ‘yan Kan'aniyun da Kindaniyun da sauransu. Yankin Kan'an a nan ne ya je rayuwa bayan an kore shi daga wani an gani shi na asali. To su ma sai ya zama sun ɗaura mutane akan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ishaq ya zo ya gaji wannan aiki na Annabi Ibrahim, ya ci gaba. Annabi Ishaq ya karantar da Annabi Yaqub. Annabi Yaqub ya ci gaba daga inda baban shi Annabi Ishaq ya ɗaura. Annabi Ibrahim Allah ya mashi tsawon rayuwa sosai, ya rayu tsawon lokaci har ya ga jikokin shi. Yana ɗan shekara 100 Allah ya bashi ɗa, kuma ya ga jika. To, masu kallo da saurare, wallahi zancen ya yi daɗi sosai, bayanin da malam yake, kuma gashi lokaci ya ja. Shi yasa ban ma so katse shi ba. In kun lura mun ɗan wuce lokacin da muka saba wucewa, ai haƙuri. Insha Allahu idan Allah ya sake haɗa mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Malam Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.